abin da ubangiji Allah ya ga dama ya gada shi ya ga dama ya lamuncewa a tula shagon to daga mana nan tula shagon to tula tona mai gida ne wallahi tallahi ba a sa ka ba a hana ka uban shi ba mai arzikin da Allah ke so a ba wannan shi ne arziki Allah ya sa ka gama da aikin gwamnati lafiya ka sai wayo Allah amma ma ta kaji wayo Allah wayo Allah wayo Allah autan mamman ya shiga da autan mamman yana tafiya zahiri ta abu da hagudiya hannu ne shi ne aka magana ya abin da ya riga da hannu ne kawai ga dambe nan dai an yi turmi daya dan yana ce ba lafiya musan mai lafiya gaskiya ne to dan yau da dan ai turmi daya ya kasa ga dambe nan dan yau da turmi daya ya ci hannu shi da ciwo to ga dambe nan komai sai da lafiya komai sai da lafiya